sauraron mu kun da yadda muka tattauna da wannan baiwa Allah inda ta bamu tarihinta. To za mu ci gaba da tattaunawa cikin wannan lokaci. Hajaju idan kina jin mu kina tare da masu sauraron mu da kuma abokanan aiki wanda muke tare da su a yanzu. Hajaju za mu so mu ji ya aka yi aka haihu a Ragaya musamman inda aka samu wannan gwaggwabar kujera a wannan gari naku na Sokoto. Za mu so mu ji ya aka yi aka tsinci kai a haka. Kujera sarauta? Na'am, Ok, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kujerar sarautar sarauniyar matan Hausawan Arewa. Na sa'i ta daga sarkin Hausawan Afirka, ambasado da ta Abdulkadir Ahmed Labaran Koguna. Shi ya bani wannan sarauta. Wannan sarauta din kuma ya bani ita saboda jajircewa ta, saboda ilimina, saboda taimakon da nake wa jama'a na alheri. Alhamdulillah. A lokacin da ake miki wannan naɗi ya kika ji a ranki? To alhamdulillah gaskiya naɗa da aka yi sarauniyar matan Hausawan Arewa yana ɗaya daga cikin farin cikin da na samu a rayuwata, saboda mata muna irin abubuwan da muke bukata kenan, ci gaba na mata, saboda akwai abubuwa da yawa na al'adar mata Hausa. Akwai gehen da maza ya kamata su taka rawa, kuma akwai gehen da ya kamata mata ma su taka rawa. Dama ita wannan sarauta ce ta Hausawan Afirka, wata ana nufi muradin Bahaushe duk inda yake a kwato hakkin shi. To kaga an ka ce a kwato hakki ya zama kamar yaƙi kenan, to yana da kyau da mata da maza duk su shiga ciki. So insha Allah wanga mukami da Allah ya bani na sarautar matan Hausawan Arewa, a shirye muke mu karfi korafi, mu karfi kwamfilan duk inda muka ji na tauye Bahaushe ko na cin zalunci a kan shi, ko kuma na tauye mishi haƙƙi. A shirye muke insha Allah mu haɗa kai da gwiwa tare da maza mu kwato haƙƙin Hausawa duk inda ya shiga insha Allah. To masha Allah. Hajjaju a baya mun san ki da ƙoƙari wanda kike yi wa musamman marayu wanda aka mutu aka ba su da iyaye maza, da kuma zaurawa waɗanda iyayensu mazansu suka rasu. An san ki kina jajirce akan irin wannan ƙoƙarin da kike yi. Hajjaju ya kike ganin yadda abubuwa yanzu suke tafiya musamman akan wasu wanda suke da irin wannan damar taki, su kuma ba sa irin tallafawa marayu da irin waɗannan mata da suke cikin yanayi? To alhamdulillah gaskiya mu dai a gefe mu gwargwado muna yi, especially nan cikin garin Sokoto, kamar yadda ka ji na gaya maka muna da kungiya ta addinin musulunci, wadda wannan kungiya din ba abin da an muradin mu irin mu ji an ce ga inda ba Allah yake shina neman bukata kuma waje mu taimaka mishi gwargwado abubuwan da muke samu da abubuwan da muke tarawa cikin aljihunmu da kuma gudunmuwar da muke samu ga jama'a, suna muke amfani muna taimaka ma jama'a. So ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga sauran al'umma na Najeriya, don Allah don annabi, mutane suna cikin fatara, mutane suna cikin lokaci. Duk wanda ya san Allah ya tuha mishi asiri, Allah ya hore mishi, don Allah a taimaka saboda Allah. Abin ban ciwo ne a ce ga mai arziki a shiya a unguwarsu, amma makwabcin shi kwana da yunwa, ko a ce dan uwa ne ma dan uwan shi na kan shi gashi Allah ya hore mishi ya tuha mishi asiri, amma a ce dan uwa ne yana cikin matsi ko yana cikin wani hali. Mu ji tsoron Allah, duk wanda Allah ya ɗaukaka a cikin gida ne ko a wani wuri, to wannan ɗaukaka Allah ya maka ita ne saboda ka taimaka ma sauran jama'a, ba an yi maka ita ba dan kai kaɗai kanka ka cika ƙoshi, saboda a tuna ba nan za a tabbata ba, kowa mutuwa za shi a koma lahira, kuma duk abin da kai suka ba kuna za ka yi bayani gaban Allah. Ubangiji Allah shi ba mu ikon taimaka ma jama'a baki daya. Amin. A daidai wannan lokaci abokin aiki yana da abin da ya ce. Yawa Hajjaju barka da warhaka. Barka ka dai. Yawa a daidai wani lokaci tambaya ta shine nan, kamar yadda aka naɗa ki wannan sarauta babba, kuma sarauta ce ba ta iya shiya ku ba, sarauta ce ta ƙasa baki ɗaya, haka ne?
haka ne. To wanne irin kofofi aka tanada domin wanda suke ba 'yan Sokoto ko kuma wanda suke ba sa kusa da ku su san halin da suke ciki domin a kawo masa ɗauki da gaggawa musamman mata? Insha Allah mu mata a shirye muke da mu anshi korafi kuma mu tallafa da yadda Allah. Ka ga ma yanzu ba da dadewa ba mun ji an ce an rushe gidajen Hausawa a Lagos kuma yanzu an samu wani annoba a nan jihar Sokoto a Yabo wanda Tambon local government an kawo hari. Sannan kuma mu nan ga a cikin jihar Sokoto mutane akwai masu complain. So insha Allah a shirye muke sarakunan Hausawan Afirka mata da mazanmu za mu an shi ba complain na Bahaushe kuma a kwato mishi hakkin shi kuma inda ya kamata a tallafa mishi a tallafa mai saboda Allah insha Allah. Masha Allah, akwai lambobin waya da aka tanada ne ko kuma akwai wani platform ne da mutum zai ga abin da yake faruwa online? A'a, muna da TikTok, muna da Facebook, muna da most of internet, muna da internet. Daga baya zan turo muku. To insha Allah. Da ka shiga wannan internet za ka ga Hausawan Afirka sannan za ku ga irin ayyukan da muke yi. Nagode. Zama a cikin wannan lokaci da muke magana ana zagayowa makon Hausa na duniya. Ana nan ana bikin zagayowa makon Hausa na duniya. In kuka shiga intanet za ku ga ana ta yin abubuwa na al'adar Bahaushe. Masha Allah, na gode. Ajadu, idan mai kallo ya ji wannan shiri sai ya ce yana da kamar misali yana da wata damuwa wadda yake ganin cewa zai iya isarwa da ita wannan kungiya taku. To a kowane gari kuna da wasu wannan ne kuke da wasu jami'an ku wanda suke cikin wasu garuruwa a cikin wannan jiha ko kuma a cikin wannan ƙasa? Alhamdulillah. Masarautar Hausa Afirka, ai kaji an ce Afirka. Ta haɗa arewa gaba ɗaya. Insha Allahu nan dai in fara maka da Najeriya jiha 36 babu inda ba mu da memba ko kuma basarake ko kuma hakimi na wannan kungiya. Saboda haka insha Allahu abinda annayin aka shiga intanet aka ga organization ɗinmu akwai lambobinmu akwai komi wurin. So duk inda Bahaushe shike mai complain ko mai wata bukata na taimako ko mai wata bukata na wani korafi a shiga intanet za a ga masarautar Hausawa Afirka akwai lambobi sai a kira a wata complain insha Allah za a saurara kuma za a yi abin da ya kamata da yadda Allah. To Hajiya, wannan tasha tana miki fatan alkhairi kuma tana kira da a bata dama don ta zo ta samu ta yi program da ke cikakke musamman a ishi wannan gari naku na Sokoto. Kamar da ni akwai wakilan mutum biyu wanda suka to daga wasu tashoshi wanda muke tare da su a yanzu. Za mu so mu ji me sakonki ga al'ummar ƙasa da kuma na Najeriya gabaki ɗaya da musamman mutanen Sokoto da jihar Kano inda kuke tare da su yanzu haka. To, alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ummar Kano da al'ummar Sokotawa ai abu guda ne. Ana taimakon juna, akwai zumunci, akwai abin nan hankuri da juna. So abinda kawai a gargaɗi na da jama'a Sokotawa da Kano da Najeriya gaba ɗaya don Allah don annabi a ranka hankuri da juna. Sannan kuma wannan ta'attaki da ake ciki na insecurity na bandit na kashin mutane na an mutane dukiya a ji tsoron Allah don Allah don annabi mu koma ma Allah mu tagaya ma Allah bukatocin mu Allah shi kawo dan muna da waɗannan matsaloli na bandit na kidnapping sannan Allah shi haɗa al'ummar Najeriya baki ɗaya Allah ya zaɓa muna shugabanni na gari waɗanda za a samu a canji inda za a samu sa'ida inda za a samu progress. Alhamdulillah. Ajadu, wanda albashir za ki yi wa musamman mata da maza da yara ƙanana wanda suke tare a wannan lokuta wanda suke tare da jinmu a yanzu? Ok, alhamdulillah. Jama'a, ‘yan uwana, maza da mata, ina muku barka da wannan lokaci, ina wa kowa fatan alheri. Sannan albishirin da na kai muku insha Allahu wannan masarautar Hausawan Afirka shirye take ta natse ta shirya ta tsaya na taimaka ma Bahaushe duk inda yake
to duk abin da a korafin bahaushe namiji ko mace duk wani damuwa wanda an gare ka kana neman taimako ka bugo ma masarautar Hausawa Afirka insha Allah shiri ake da a taimaka shiri ake da a ba da goyon baya da yadda Allah. Daga ƙarshe Jaju mun san ki ko in ce duniya ta sani kina ƙoƙarin zuwa asibiti musamman a asibitoci inda ake tarurruka na al'umma ko mai kankantarsa me ya ji hankalin kike zuwa irin wannan guraren? Yawwa alhamdulillah wato shi ilimi idan Allah ya baka ilimi ko wani iri na an ce ka yi amfani da shi Allah bai baka ilimi ba don kai kaɗai karan kanka ka aje makanka ni ma'aikaciyar lafiya nake ma'aikaciyar unguzuma nake na wannan karatu Allah ya bani shi kuma yana da na cikin kaina saboda haka ina da tausayi ko lokacin da nake aikin asibiti da yawa mutane in suka zo nakan biya ma wasu kuɗin magani in suka zo asibiti ga rashin lahiya ba sai ba su da kuɗin magani mun na sha taimaka saboda Allah ni rashin lahiyar ka je ka ga likita an rubuta mana magani banda kuɗi in doki kuɗi na an basuwa a je a ci magani tiyata za a yi babu kuɗi nawa an gare ka in tun haye maka in ce ka je a yi maka tiyata da dai sauransu ko bincike za a yi a je a yi binciken jini hitsari ultrasound da x-ray babu kuɗi in ce ga to haya a ce a yi to ina yin wannan taimako ne saboda ilimin da Allah ya bani lafiya in taimaka ma jama'a in taimaka ma al'umma ubangiji Allah shi ba mu lada akwai lokuna da saƙo musamman a cikin ƙauyuka inda ba su da ruwa ba su da kaza irin wani abubuwan a Jaju a cikin wannan kungiya take kina kokari zuwa tallafawa a irin wannan gurare alhamdulillah akwai wata kungiya yanzu haka wadda nake jagorantaka Stand Up for Women Society kungiya ce mai ra'ayin taimaka ma jama'a birni da ƙauye yanzu hakan ga da nake gaya maka mun yi aikin da an ka hidda mata gidan yari akwai mata da a cikin gidan yari an tallafa ma wasu an hito da su mun kai ma marayu abinci mun kai musu sutura sannan mun je ƙauyuka mun wayar musu da kai cin zarafi na fyaɗe wanda ake wa al'umma especially mata maras galihu maras uwaye maras komi wanda ba su da komi sai ka ga ƙaramar yarinya wani bawan Allah ko kuma wani mara tsoron Allah ya haɗe ta ya lalata ta ya yasuwa saboda uwayenta ba su da galihu babu da za a yi so ƙungiyarmu mun shiga birnin na cikin 23 local government of Sokoto state mun yi sensitization mun yi kuwa na cewa duk wanda an ka ci zarafin da game da hakan nan a zo a faɗa ma ƙungiyarmu za mu yi ruwa mu yi tsaki kwato ma mutum hakkin shi sannan na biyu yanzu haka muna planning za mu je community local government mu yi bohol na taimaka ma wuraren da ba su da ruwan sha sannan kuma insha Allahu za mu gyara makarantun na islamiyya inda sun ka lalace da sauransu. To Jaju me sakonki ga wannan gidan talabijin na Muzi TV da sauran gidajen rediyo da su? Talabijin na rediyo na Kano ne muku fata.